ai kwado bai ƙara cewa komai ba, sai kawai yayi ta hura wutar nan har sai da tsaka ta tsallamo cikin wannan garwashi. Duk da cewa tsaka ta tsira da ranta, amma har yanzu in ka ganta zaka ga jikinta akwai dishi-dishin kuna. Daga nan sai tsaka ta yi ta yadawa a cikin gari cewa wai wannan shashashan kwaɗon yana kyashin ta iya hawa bishiya, kawai ya watsa mata garwashi yayin take hutawa. Nan da nan aka haɗa gangamin neman kwado dan a koya masa hankali. Take sauran dabbobi suka fita neman kwado cikin fushi, shi ko kwado sai ya buya a gidan hawainiya, wanda wani babban boka ne wanda kowa ke jin tsoronsa. Sai kwado ya faɗa masa kira abin da ya faru, sannan ya roƙe shi. Kwado ya ce, dan Allah hawainiya ina roƙonka ka taimake ni, ba zan iya kare kaina daga sharrin wa'annan dabbobi ba. Hawainiya sai ya tausaya wa kwado, ya kuma haɗa masa wani magani, sannan ya ce masa ya sha. Hawainiya ya ce wannan maganin zai sa ka ji wani irin ƙarfi ya zo maka, ka sha amma bisa sharaɗin ba za ka cutar da kowa ba. Kwado ya ce na yi maka alƙawarin ba zan cutar da kowa ba. Wannan shine alƙawarin da kwado ya yi. Ba tare da na ɓata lokaci ba, sai kwado ya karɓi wannan maganin ya shanye. Suka yi sallama da hawainiya. Kwado sai fa ya dinga kuri, yake kuma neman ya mallaki sauran dabbobin da ke dajin. Sai ya tara su gaba ɗayansu amma banda hawainiya, ya ce sai ya ce daga yanzu ni ne sarkin ku gaba ɗayan ku, kuma inda ko wani mai ja to ya fito mu gwabza in karshe. Duk wurin sai kowa ya shigo, kai har kare kanda da zaki ma sai da suka sallama wa kwado. Daga nan haka giwa ta harsuka wadda ta yi wata irin kururuwa ta kai wa kwado rida. Kowa ya tsit, a nan fa kwado ya yi ya shige cikin kunnen giwa, ya dinga kukan kwaɗi, sai da giwa ta ji kamar ta haukace. Ai fa sai kawai ta kama zagaye-zagaye a rikice saboda irin yadda ta dinga buga kafarta har ƙasa ta rinka rawa. Wannan yasa hawainiya ya faɗo daga saman bishiyar da yake a kwance a nan kusa da inda suke. Nan hawainiya ya ce bari ya duba ga me ke faruwa, ganin cewa dabbobi gaba da sun taru sun yi zuru-zuru, ga giwa tsakiyar su he zagaye-zagaye take, abin nan ya bashi mamaki. Da hawainiya ya saurari abin da sauran dabbobin suke cewa, nan take hankalin hawainiya ya tashi. Hawainiya ya ce kai kwado ka saba alƙawarin da ka ɗauka, horon da zan maka shine zaka daina jin wannan ƙarfin da na baka, kuma daga yau makomarka shine zaka ci gaba da rayuwa a wuri makaskantanci. Ba tare da bata lokaci ba, sai hawainiya ya sa dogon harshen nan nashi ya nada kwado yayi sama da shi fatal. Sai ga kwado yayi wankan tabo a cikin wani kududdufi inda har yanzu yake rayuwa a cikin kaskanci. Wannan ita ce hikayar mu ta yau, duk wanda ya amfani da darussan da ke cikin ta to ya rabauta. To kun dai ji karshen kwado. Allah ya sa mu dace. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe